lokaci in ya zo kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. Tarbiyya ta waye ce Kota abokai ku duba. Kai fyaɗe ga diyar wani takana tasowa. Komai kayo shuka na sani za ka yo girbewa. Tarbiyya ta waye ce Kota abokai ku duba. Lokaci in ya zo kun san. Assalamu alaikum. Salam. Gida wani lafiya? Wala lafiya lau ya kake? Wai magana wani fyaɗe ne dama nake so gaya masa. Yaɗe? Wani kes ne aka kawo ba wani fyaɗe. Ok, to kana jina? Wannan kes yana da muhimmanci sosai. A tsaya a kula kwarai da gaske. Ok. Yawwa, a tsaya a bincike da kyau. Ina so yariyar na abi mata haƙinta. Ok. Mai gaskiya a bashi gaskiyarsa. Wanda bai da gaskiya a bashi rashin gaskiyarsa. Insha Allah. Yawa, na gode sosai. Sai an tuma. Na gode. Tarbiyya ta waye ce Kota abokai ku duba. Kai fyaɗe ga diyar wani takana tasowa. Komai kayo Yawa a cikin Alhaji Kabiru iko Allah shi ka ba rai daɗi. Allah shi ka ba rai daɗi. Na zo da ya saya ka ɗumbin murna. An ce kai ke rawan babban ka ta fara kamfani kai ka zai ka saye shi. Na zo ya saya ka ɗumbin murna Alhaji Kabiru. Kudi a ce Allah. Kudi a ce Allah. Allahu akbar Alhaji Kabiru. Kudi ba ma ka bane Alhaji Kabiru na raya na sani. Allah shi ka ba rai daɗi. Sake jikinka ja gaba. Garnaƙaƙi na mijin zaki kura kake kaye gaban tarko na sani Allah dai shi kai da mu ga harawa Alhaji alhamdulillah naira yayi Nagode mallam. kudi sako ne daga Allah Wannan magana haka. Alhaji Kabiru kudi sako ne daga Allah Da ya isa mallam Aliyu. Allah kare lafiya shi kare nisan kwana Alhaji Kabiru Amin darajar mu. naira yayi Amin darajar mu. farin wata ya to gaban makiyanka Amin darajar mu. ina kake mai raba ma kowa aiki kowa da ko ina hannun ki Nagode mu. kai ne ke raban kuɗi ka ana albashi shi yasa na gangaro na zo in ganka. Kwantar da hankali. Wannan ka ta fara kamfani ina taya ka ɗindin murna. Na taya ka ɗindin murna wanda ka ta fara kamfani da rafi ya baka. Ina godiya ya. Kuɗi a cikin Allah Alhaji Kabiru. Nagode mu. Godiya nake. Mallam Aliyu barka. Godiya nake Alhaji Kabiru. Ya Kuɗi zaɓa Allah. Kwana biyu. Alhamdulillah. Ya kauyen naku. Alhamdulillah. Ya babanka Mallam Isa. Alhamdulillah. Allah ya kalar suke sun ce in gaishe ka. Ba komai. Su ma suna taka murna da sayan wanga ka ta fara kamfani. Dama na zo ne nan wurin Alhamdulillah. mai gadi. Ka dan bincika wasu Alhamdulillah. sannan kusan kuma Alhamdulillah. insha Allah. Kuɗi sabon Allah. Ba damuwa na Kuɗi sabon Allah. Kabiru kana gida ban tsaya ba mun ma murna wannan ka ta fara kamfani da aka ce kai ka sayo. Babu damuwa. Shi ya nake kai tun gida ake faɗi mani maganar. Ni ce ban karafa sai dai na zo. Na ce ban karafa sai dai na zo na yadda. Allah tsaron ka ta fara kamfani da rabi ya baka. Godiya nake Alhaji Kabiru. Godiya nake yi. Wai na manta da ma keken da na zo da shi. Kacce Allah. Ka san komai daga rafana ne. Allah tsare. Allah tsare. La ilaha illallah kuɗi sabon Allah. Ta ƙare. Ta ƙare. Alhaji ranka ya da barka zuwa mu lafiya ya hidimomi a lokacin nan. Allah shi ja zamani ranka ya dade. Barka da zuwa. Haka waka lafiya Alhaji. Ranka ya albarka da zuwa, barka da zuwa. Barka da zuwa. Lokaci in ya zo kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga ai ina gaya ma ko ka bari kawai
wallahi ka bari kawai. Ai abin da nake nuna maka. Da nan sai sun ga ku. A'a. Ai ni ina na rike wannan. Mu wasu maka nan ba kawai wani. Kai? Kai? Wancan. Sai haka. Sai ka ba mu wuri. Wannan dan shegen zai tare. Kakkaje. Kai wannan. Gaskiya amma gani can yayi fa. Ko da zai min magana? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yan mata ya garin. Lafiya. Ya aiki. Layi da godiya. Ke kada kike zangana To kenan. ya muka iya muna shan iska ne. To da Allah ya za in samu lamba. Lamba na? A yanzu kuma? Mana. Daga haduwa yanzu malam? Mana. A bai kamata in baka lamba na ba daga haduwa. Na san ka? Ai ba dole sai kin sani zaki ya bani. Ina gudun kuma kada ka je amaryanka fa ta samu matsala da kai fa. Ina tunanin kaman ke ce amarya. So ai kuma wannan sani sai Allah. Haba dai. Allah. To ya Allah ne ya haɗa mu ko? Da kuma haka ne fa. So ina gudun fa in gwada maka waya na kai mun dariya fa. Kamar yayi miki dariya. Saboda ka san ku ne ke rika manya-manyan wayoyi. Haba dai da Allah ki bar faɗin wannan magana. So shi ke nan da matsala. Kada in baka kai mun dariya fa. Ba wani dariya kawo kawai. Gashi. Da ba wannan kamar wani kike roƙo. To ya muka iya. Ya kamata a canja ba girman ki bane wannan. A yanzu daga haduwa na da kai? Mana. Da matsala. Je akwai wata plaza a nan kusa da aka suna sai da manyan Android user sai a canja miki sai mu magana ko? Ya kamata ku je a canza miki wayannan ko? To dare ya yi. Dan gaskiya ba girman ki bane rika wannan karaman waya. Gaskiya kaga an sha kiɗi je bai kamata yan na rika irin wannan abun ba. Okay, to shiga shop ga yin da ko akwai Android user. To shi ke. Sai kai kamar kin gari ba. Wallahi ko. Assalamu alaikum. Ya kasuwa? To waya ne muke so Android. Yawwa ya kamata ki duba. Akwai Android user ko? Duba ga su. Redmi 6. Akwai mu 15. Ai karama yau. Okay, to nawa ne price? Okay, to a bada kuɗi da shi. Okay, to yayi 120 ba ne account number sai. Sai na sa. Okay. Kaga Alek. Ana da shi. To yayi mun gode fa abokina. Sai mun sake dawa. To yayi baby ga wannan ko? Ina gode fa. Okay, to yayi kyau. Lokaci in ya zo kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. Tarbiyya ta waye ce ko ta abokai ku duba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dadi na wuni. An yi ni lafiya? Lafiya lau ya hanya. Wallahi alhamdulillah. An sauka lafiya ko? Lafiya lau maka sauka. Ya kowa da kowa. Wallahi lafiya lau ya gidan. Ya mutan gida fatan kowa lafiya. A lafiya lau wallahi. Yawwa. Ma'am Bello kana ji na? Yana ji daɗi. Ga manta fa da abin da na faɗa ma. A insha Allah ai ba zan gaskiya sosai. insha Allah. Ba na son a haɗa kai da kai a ci zalin wani ka fahimta? A ba za Rike a gaskiya taɓa. bakin ƙoƙarinka. Yawa na gode sai mun dawo ko. Ya Allah mu duka Na gode sosai. sai ka dawo. Lokaci in ya zo kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. Wato ran kai daɗe abin da har yanzu nake mamaki a a ce wa yanzu 'yan ta'adda za su je har cikin garinku su ci zalin kuma a ce gwamnati tana ganin ta ƙyale abin na ban mamaki sosai wallahi. Wallahi abin akwai ban mamaki. Gaskiya. Ya kamata a ce gwamnatin da ta mai da hankali kan matsalar tsaro. Wani kuwa Duk wani matsalar wai titi da wasu abubuwa duk a hita ba batun shi bane ƙwarai da gaske ba shi bane matsalar kasar mu. ƙwarai da gaske. Don wallahi kasar mu ba mu da yawa.
wallahi na eh kokari. yanzu akalla misali akwai wanda na iya noma buhu dubu wallahi wanda shekara yana gaya ma To ko 100 bai iya noma saboda ba a zuwa dajin to ka gani. Allah so To anan riba wa ranan nan ga ma kan hanya aka tara mota guda da aka kwashe baki da an kwashe mutane. subhanallah Duka an kwashe ana mutane. kone ta na ta Wallahi kwarai da gaske. mota biyu ma gwab Wallahi kwarai da gaske. fi sabilillahi na magana Ba bai daɗi ba wallahi. ya aikin naku na Wallahi, san kuma kuna fama da Wallahi kwarai da gaske aiki yana nan kam. Kai ai ka san aikin namu sai aiki ne. abubuwan wasu sai ka je kai Kwarai da wani gaske. waya zo kamar ma haka ma dariya Wallahi kwarai da gaske. Allah so To amin amin. Allah so Amin. ya yaron ka ban ganta da shi ba Yana nan wallahi in gama wani ma kasuwanci nake son yanzu in buɗa mashi ya ci gaba. To na ga kamar dai yana son ko ya son ya mai da hankalin shi wurin karatu. Ya ce mai ba shi bane ya tsaya kasuwa. ai wato kuskuren da muke yi kasar da shi ke shine To yaro ya taso ba wani kasuwanci sai karatu sai ya kai shekarun da yanzu yana buƙatar kuɗi amma bai iya kasuwanci ya ba kasuwanci kwarai da gaske. gaskiya kamata a yi ƙoƙari a raji Shi yake ta nuna mashi yanzu haka. ko bai so ko bai so a sa shi kasuwancin To ba kwarai kwarai. a ba shi jarin kuma sannan a rika bincike shi yadda an kai Wallahi muna nan muna iya kokari abinda nake so kenan yanzu haka. to Allah ya taimaka To amin. Allah ya taimaka sai an hada da addu'a yaran ne ba ci gare su ba su kin magana Assalamu alaikum. wa alaikum assalam bismillah In ka shiga bin tayi wa a to ce mai shigo Assalamu alaikum. wa alaikum assalam wa rahmatullah gida bismillah shigo mu assalamu alaikum Wa alaikum assalam. barka da zuwa Barka kare. ya hanya ya gida Hanya alhamdulillah gida kuma an gode mu Allah. bismillah ga wuri zauna Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. barka da hanya Barka kare. ga ruwa mana bismillah ga ruwa ka Bismillah. ga ruwa ka sha an ce mun na yi bako kuma na ga kaman ban waye huskar taka ba Wannan gaskiya ne. eh Amma ina tunanin kila ka taɓa jin ana magana ta cikin gari. Da farko dai ni ne Alhaji Kabiru kuɗi ajiyar Allah. Allah shi ka ba rai daɗi. Alhaji Kabiru Iko kuma ya fi kuɗi. Alhaji Kabiru a ce Allah lalle ina ji ana magana ta cikin gari haka kure ne masu kuɗin gari za a magana ke Alhamdulillah gaskiya mu ne na farko. so masha Allah Domin mun riga mun yi gada. so Alhaji Kabiru barka da zuwa Barka kare. barka da zuwa to Allah sa dai ba wata matsala ba ce dan ire-iren ku an gan ku irin ofishin irin mu alƙalai kuma kaga ba wani sani tsakanin mai gaga dole in dan yi shakkun kama akwai wani abun da ya faru in ce dai ko ba wata damuwa Ba mu damu komi insha Allah. to masha Dama dai ka san harka ta babban gari haka akwai manyan mutane irin ku sannan kuma ina jin labarin cewa an canza alƙali an kawo wani sabon alƙali na zo ne wurin karama ne kawai dai mu gaisa. to ya yi masha Allah Alhaji Kabiru muna murna da zuwanka barka da zuwa Barka kare. lalle da yake ni ma dai kaga bako ne garin ban san mutane ba gaskiya to kuma irin haka din yayi kyau zuwan naka na ji daɗi kuma Allah sa ka da alkhairi Allah ya bar zumunci Amin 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 ya hayya qayyum. yayi Alhaji Kabiru To babu damuwa. Ina buƙatar ka bani account number naka. account dina kuma Imana. to kai ka ji ofisa ya ibada account to yanzu account dina kai Alhaji Kabiru me za ka yi da account dina kuma Babu abin da zan yi da account naka face dai kawai zan maka alheri ne kawai dai a matsayin mu na manyan gari kuma masu wanda aka sani cikin garin da zan dai maka alheri ne haka nan kawai na zuwan da ne wurin ka mu gaisa haka nan kawai wannan alheri na yi maka ne don Allah ba don wani abu ba. to ina godiya Allah sa ka da alkhairi
amma Alhaji Kabir ina kafin ka wuto kafin ka shigo nan da akwai mabarata na nan bakin kofa ba wai na rena abin da za ka bani ba ne a'a na gode Allah saka da alkhairi amma in ta ni ne ka taimaka abin da za ka bani ka rarraba masu wannan ba damuwa ba ne. Yawwa to na gode. Wannan tsakanina da su daga Allah ne sai ni sai su ko na ba su ko ban ba su ba dai ni dai alkhairi na niyyar maka su haka na niyyar maka shiga kuma ganin nake in ma har ba kasa ba kamar dai kare na ba haka tambaye ni ba ni ne ya haga Allah ga rayuwa na in baka wannan kyautar. Yawwa to ai shine na ce ma na gode ba na rena ne kuma ba na so bane ka gane cewa ne ka ba su madadin ni na gode da kyautar da kanmu amma ka ba mabaratan da ka wuto nan kafin ka shigo na gode madadin ni. To shikenan babu damuwa. Babu damuwa. Sai in na ji ka. Na gode wa. Babu na gode. Assalamu alaikum. To yayi a gaida mutanen gidan. Za su je insha Allah. Na gode wa. Babu damuwa. Babu damuwa. Kenan ba za ka sha ruwan ba ke Alhaji mun ba ka ba kuma na gode ne babu damuwa. To tun da gamba ma shi kyautar ka ba shine ba za ka sha ruwan ba haka nan bane ba haka nan bane. To shi kenan shi kenan. Kuma na gode Allah saka. Yayi kyau Alhaji. Na gode. Sai an jima. To kai yanzu ofisa gashi. A gani ba. Ka je ka gani yanzu nan mai su kuɗin manyan garin ne. Ya ji an yi sabon alkali ka je ya kawo kan shi. Yanzu ya ɗauki kuɗi ya bani. Da wata manufa ta ya za a yi dan Allah a kawo shari'a wadda ta shafe shi in yi adalci. Amma hakan da an kai ba an shi kuɗin shi ba kuma haka in ke zai zo gaba na zan sa aiki gwamnati ta ɗaukan biya na take. Gwamnati ta ɗauke ni. Biya na take. In ban yi aiki tsakanin da Allah ba lahira sai an tambaye. In na an shi cin hanci na zo ban yi adalci ba wurin shari'an nan gobe na shin su ƴaƴa nawa in na mutu su ƴaƴana ban tunanin za a yi irin wannan shari'ar su ma a masu hakan haka muke fama da irinsu wallahi in faɗa ma ko da yake kuma da ke ofis ku yan sanda kun yi maganin irin wannan abubuwan wani kawai saboda ya rena rigarka da kakinka da komai zai kira wai naira 1000 zai baka ya baka cin hanci ka gani ba to Allah kyauta Allah kyauta Alhaji ka ce kana nema na ni na sa a nemo ka saboda a yau din nan na samu dama na halarci sabon alƙalin da aka kawo na je shi kuma mun tattauna da shi amma sai dai na dawo ne raina ɓaci. Me ya faru Alhaji? Wai kamata wai na je wurin shi mun gaisa mun gama fira na ga mashi ne zuwa ne kawai mu gaisa a matsayin mu na manyan gari ko masu bayan mun gama gaisa da shi lafiya lau haka sai na ce bani account number na shi sai yake cewa me zai da account number me zai da account number na shi sai nake ce mashi babu abin da ya kawo ni wurinka a ce a matsayin mu na manyan gari da kuma sabon alkali in samu wani alkhairi haka baka na baka ne domin Allah ba da wata manufa ba gaskiya ne wai zai bude baki zai ce wai kamata zai bude baki ya ce wai ya kamata kafin in shigo na ai ban rasa ganin yara na mabarata su ya kamata ba inna lillahi wa inna ilaihi kenan ran kai da yanzu dai kenan ba zai an shi bai an saba fa ni zai nuna min mabarata in ne ba mutum alherin dukiyata Alhaji na ba sai na shawara da kowa ba ba sai na shawara da kowa ba zan ba ni don Allah kuma don in samu lada don gobe na yayi kyau ni da ce in ba mabarata na roshi da ba mabarata Alhaji na ƙara ce mashi dai ya bari ya ban account number na shi don na man dai haka nan sai ke ce mani ga ruwa na isha yunwa ruwa gare ni alƙalin me ya gare shi amma abin da nake so da kai yanzu kawai fitar da hankalinka wallahi Alhaji hankali na tashi yake saboda gudu nake akwai matsala wallahi kada ka damu harka ce da kuɗi ko in Allah da insha Allah za mu yi nasara a wannan kiskin iyaka dai ka haƙuri ka jira ni kawai ba haɗu shi kotu to shikenan ba damuwa ai na san cewa za ka iya bakin ƙoƙarin ka a zan iya bakin ƙoƙari na insha Allah kuma zan nuna maka cewa garin namu ne
garin namu ne insha Allah, kuma za mu yi nasara akan wannan yanzu ga wannan dan banzan yaron shi ya ce mun zai yi aikin nan Alhaji, na tura shi kai ni ko kashe yaron nan wanda ya dauki hoton nan ayi mana wani abu ne bai ka dawo wurin ka ba, za mu iya hito in ma har asirin shi a tuni bai ƙara dawo wurin ka ba, bai ƙara dawo, ni ban ma ƙara jin wani information da kai a ƙarshe Alhaji ni na ji an ce ko yana Lagos ya wuce sai dai yaren shi ya bari nan, wai yaren shi za su yi aiki da zai wuce babun da ka bashi ko dai baka da kuɗi ne na bashi saurari na bashi Alhaji ko nawa ne sai kaman bayani mana to duka nawa ka bashi nawa ne ya man nawa ka bashi 3 million na bashi me haka nan me 3 million to me 3 million kuɗi ne to Alhaji ayi hakuri a yanzu ka gani shi yaron ka gani na yi tunanin cewa dai ka san dai ya kamala ne ka san ko irin su ko da in baka ba su aiki ba da sun zo wurin ka ba su 10,000 za su wuce ne. Kuma yanzu kana tunanin ma yana Lagos babu damuwa ko yana nan ko bai nan in Allah ya da insha Allah mu dai haɗu kotu kawai da al'ura da ƙari to shikenan insha Allah zai nasara nagode sosai nagode insha Allah wannan ba damuwa bane amma har gobe har jibi ina ƙara jin maganar cikin zuciyata wai alƙali ni zai kalla ya buɗe baki ya ce wai nan ya kamata kafin in zo nan wurin shi ko in samu baraka an ba su ni zai gaya ma wannan magana haka ni zai gaya ma wannan magana kamata balle alƙalin nan da gani za a yi fitina da shi ga mu gashi ai na san da zai kuma ya cimmawa ba zai wuce mu ne manyan garin ga ka zo da gaya ma kai na gaya maka zo ko ka zo lokaci in ya zo kun san da ba